gida, gida da gida, gida da gida. Gida da gida, gida da gida. Ayya kai, gida da gida. Gida da gida, oh, gida da gida. Gida da gida, gida da gida. Gida da gida, gida da gida. Ayya kai, gida da gida. Gida da gida, oh, gida da gida. Gida da gida, gida da gida. Gida da gida, gida da gida. Ayya kai, gida da gida. Yes, Aguna. Yanzu ka duba ga Hassan, yanzu ga wa'annan sun je sun kamo kifinsu, amma kai na ce ka zo mu ɗauko taron nan mu je kaɗi. Ai gashi nan Hassan, yanzu muna ji muna gani, ai an gado ne mu amma mun zama 'yan kallo. Kaga Usaini da Allah, dakata da Allah, ha ba, kai kada min da magana kamun kifi. Ka gaya min mutum ɗaya a garin Zairo wanda ya arziki fa da kamun kifi, ka gaya min shi, ka faɗa min. Yanzu da gwamna zai zo zai ba da lambar yabo, kai kana ganin za mu zo na ɗaya ko na biyu? Wallahi ko na hudu ba za mu zo ba. Me muka ya gurin? Ga wanda suka ɗauki muhimmancin gadon su da sana'ar su, ga shi sun nuna kansu an gansu, amma mu mun kasa nuna gidanmu. Wallahi ya san ka ban kunya, ka bani mamaki wallahi. Shi mahaifinmu a garin nan kowa ya san shi ne jajirtacce a gurin kamun kifi. To Usaini yanzu ina yake? Ba ya rasu ba? Hassan, sanin kanka ne, duk ɗana halak to ya gadon mahaifinsa. Amma kai yanzu Hassan kana ganin akwai abin da za mu kalli mahaifinmu bayan baransa mu ce mun yi gadonsa? Ina yake Hassan? Babu. Hassan ba wani abu wanda za a nuna gidanmu a ce gashi mun zo mun yi wanda har mahaifinmu zai yi tutiya da mu yana kwance a kabari. Babu shi Hassan. Kaga mala in za ka je kai in ba za ka je kai ba zan je bane. Gida da gida, gida da gida. Amma da ni kaka ba fa tafiya ta, in za ka yi kawai ka je kai. Baran je kuma zan kaiwa baba kifi, in ka ga dama ka shigo gidan ka ci kifi. Gida da gida, gida, gida da gida. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Ana sallama. Waye ne? Yau ne. Ɗayyabu.
Gida da gida, gida da gida, gida da gida, gida da gida. Ki gyara hali na ki daina hali na kuda, me yayi zafi ne kuka ɓata gida. Ai na taho sai muka haɗu da baba yake ce mun zo in same ki mu sasanta tsakanina da ni da ke saboda kullum kin ga harkokin nan ƙara girma muke. A haɗa a rufa juna asiri kuma ko ba komai tsakanina da ke akwai dangantaka da alaƙa ta gida da gida. Gida da gida. Mun haɗa kakanu kuma ni da ke ina ma ki kalle mun dace ga ki fara kwal ni din ma kuma rana ce ta mai da ni haka amma ba wani abun bane. In aka ce na same ki ma zan dawo tar da ni musamman limu zan koma lafiya lau. Ki kyale maganar waye Hassan ike ko waye ne kina naci kin na in ma kawai ne suke zuga ki a harkar nan ki fita da su a harkar saboda so ake a hada zuriya ta gari amma ke ban san me kike hangowa ba. Ɗayyabu dakata Ɗayyabu. Da kake ta magana Hassan kake ta kawo maganganun shi ina ganin shi yafi dacewa da ni ba kai ba ko? A ganin ki kenan. Ai Hassan ni yafi dacewa da ke sama da Hassan. Kuma tunda kika ji har manya sun dage akan cewa ni da ke mu haɗa guri ɗaya mu zauna. Ai akwai kyakkyawa alaka ne ta ladabi da biyayya. Yanzu ki dube ni fa ki gani bambanci ma ƙwararro ga yana tsakanin da ni da Hassan saboda ni yanzu ke gane na sallah 5 ɗin ba wucin take yi ba. Kwanan nan ma masallacin can yake ga Allah ya sa an ce ni ne limamin cikin sa. Kin ga ai abun alfahari ne a ce kin samu miji malima wanda zai ja sallah a gida. Kuma ki duba ki gani bayan ibadan nan fa ni ba mazaunin mu zama na gari banza bane ni. Sana'ar harkar kamun kifin nan kwanan nan zaki ga an ce ni ma an hada mu wata tawaga na zama jagora fiye da yanda baki tunani. Shi yasa na ga kake ta zuba kamar wata kurna. Au zuba ma nake yi kamar kurna? Kaga ni Hassan nake so ba kai ba. Ka gani ina da abin yi. A haka ne? Melo? Ikon Allah. Da kaga ma zuba nake ta yi. To yanzu to ko dai shigar ta ce dai bata mata ba. Amma kuma na ga wannan fa sabuwa ce fa. Kwanan nan fa aka samu aka sai rigar nan. To amma dai ni fa haka zan hakura fa ta zuwa fa ba dai na zuwa zan ba. Haɗin gida da gidan nan dai ni da ke za a haɗa za a yi in Allah yadda. In Allah yadda sai an yi wannan harka. Hassan. Na'am. Ina dan wannan haka? Na mama na bashi ba bai to gaskiya ne wannan yi wannan wahala ba. Ikon Allah. Ba za ka yi wannan wahalan ba. Gaskiya ne wannan yi wannan wahala ba. Yana bakin ruwa ba na bashi. Yana ta gyaran tarin ne. Yau ni gaskiya ne ba zan yi wannan wahala ba. Gaskiya ba zan iya ba. Ya baci mutanen da za ku nema na aikin tarin nan. To shi Usaina ya san wa'anda zai je kira dan ni gaskiya ne ni ba san mutanen da zan je in kira wasu ta ne wannan aikin wahala ba. Wannan kuma aikin wahala ne? Aikin wahala kuma? Hassan? Aikin wahala mana. Babanmu ne fa ya gaji abun nan. Kuma ya mutu ya tafi ya shi. To, lalle ne a ce mu ma sai mun yi. Da wannan sana'an ne mahaifinku ya ciyar da ni da ku. Har ya mutu ya banni da ku. Kowane sana'a kuke son ku yi? Na ga dai sana'an nan sana'a ne mai kyau. A nan garin Zayyaru sanin kanka ne. Mahaifinku sana'an su kenan daga kama kifi sai noma. Wani aiki kake son ka yi da ya fi wannan? Hassan, kuna son ku zauna ba abin da za mu ci kenan Hassan? Me kuke son ku yi? Mu zauna kenan ba abin da za ku yi ku kawo mu ci? Ko kun fi so ni ne fito in nemo? Assalamu alaikum. Wa alaikumus salam. Usaini ka dawo? An samu mutanen da za su taya ku baje kolin masunta din nan kuwa? Gaskiya baba na iya bakin kokari na baba. A duk mutanen baba da zan samu na samu mutum 3.
hadda ni fa na hudu. To iya kokarina na yi amma ba san da yadda zan yi wallahi. Baba na yi iya bakin kokarina amma na rasa yadda zan yi. Kin gani ko? Na ga miki dama abun ba zai yi ba. Na ga miki kin yadda. Ba zai iya ba shi ma. Na ga miki abun ba zai taba yiwa ba. Ta za a ce ba a da abu ba lokaci guda a ce ba za a tashi da shi. Shekara 15 ba, 15 ba an jima ba yanzu za a yi. Ba zai yi ba na gaya masa ba zai iya ba shi ma kina cewa zai iya. Allah ban ga laifin ku ba. Mutuwa ne duk ta kawo min wannan abu. Da yau mahaifinku na dare da duk ban ga wannan abu ba. A cikin ku biyu gasan da ake yi din nan a ce gidan nan ba za ku yi kokarin mu ci gasan gidan nan ba. Ban san me zan ce muku ba. Ku biyu kun gagar ku tsaya mini mu ci gasan gidan nan mu ma mu karbi wannan abin da yake a hannun mutane mu ma mu zama wani abu. Kuna zaune haka da mu zuba hannu mu zauna mu kalli junan mu ko ba haka ba? Ku zauna. Gida da gida. Baba ki haƙuri. Ba mun so haka bare. Amma ba yadda zamu tunda Allah ya riga ya kaddara haka. Sai dai baba ki haƙuri. Adama Hussein. Gida da gida. Lebu albarka. Yau ran koma ɗakin nan babu. Kin gama abincin da ni da ke tashi ni. Gida da gida. Sai ka kwanta abin ka dan lele. Sai ku tashi ku tafi. A duniya yau nan dai ba mu sai ya za mu kare ba yanzu ba a iya ci abu mai zaki sai ɗaci tabbas rayuwa kenan rayuwa ta yi tsada wato duk abin da ana tafiyan nan Gida da gida. ya hula ka ce mene na ce wato duk abin da ana tafiyan nan rayuwa ya canza ba ka ganta to ka san ni ba shekaran jiya nan an kawo ƙwaryen tuwo a gidanmu shekaran jiya an kawo ƙwaryen tuwo a gidanmu loma ɗaya sai na ga ana rarraba wa mutane sun fi 15 loma ɗaya wannan yanka ta bashi kamar cinnaka na ce to menene wannan to mu ni a gidan namu wani ne ba ne ya zo iri ya tsaye rage kan kaɗan din nan da ya cinye mu 15 da mun zo mun su da kwano kai mai hula kakkare na mun hankali ka ce mene na ce karkare na mun hankali shi da kare da man nawa kai kana wasa kai kamar ina ja ma kunni bini da hankali Gida da gida. bini da hankali ba ni da daɗi mu je da Allah ku yi zace mu kawai to me yasa kai min ƙarya kai fa ni ba kare da man nawa fa Gida da gida. amma ka san gidanku ka san ƙarya ni kai kai ba gidan naku fa ba ƙarya kai ba mu je mu yi ka san maganan ka ji fa muna da maganan gaisuwa ka taba ni na taba ka to amma ba ya wuce ba to tafiya ce zamu je na neman lada ka ce mene tafiya ce zamu je na neman lada to ka san da wannan amma bai kamata a ce ka shirya min ƙarya haka ba to shi da kai ka shirya mani to shikenan yanzu dai komai ya wuce ko ya wuce to amma kai ka sake min ƙarya haka na ce kar ka sake min ƙarya haka so kai ma kar ka sake to mu je mu yi gaisuwa so mu je za mu je neman lada ko ba dun kar ka ce na man karya ba haka shekarar jiya nan haka mai hula shugaban kasan Saudiya haka ya zo gidanmu ya rarraba muna kuɗaɗe kudade kace kuɗaɗe duk da karkace zan maka karya ne abinda ya sa kenan na so mu gaya maka amma ina ta lissafi ne ina ta tattama magana na ce kai tunda za mu je gaisuwa da gara in fara maka kawai da aka raba kuɗaɗen nan kaf an gama raba kuɗaɗen gaba ɗaya amma ko sisi bai zo kaina ba ka lalle baka da rabo ba baka da rabo ba mai hulla to ya zai baka da rabo ba iko na ubangiji to shikenan mu je gaisuwa tunda za mu je neman lada ne Gida da gida, gida da gida, gida da gida, gida da gida.
Gida da gida, gida da gida, gida da gida, gida da gida. Gida da gida. Sai nan ya taho kuwa. Baba, a ga kifin nan manya-manya daga guda uku. Sai wa'annan guda uku su ma. Amma baba zan ban maka kifin nan naira 8,000. Gaba ɗayansu. In ka siya tun baka siya ba kuma kwashe kayana. Ba za a yi mana afuwa sai mana shi naira 5,000 ba. Baba, bara na jira nan zai zo ya same ni. Dama ba da ko sisi. Zan ban maka shi 8,000. In yayi baba in bai ba kuma baba zan kwashe ba zan kai baba. Rangwame muke nima saboda akwai moto na tafiya. Ba wai a nan muke zaune kawai ba. Ko ana so karuwa a kai. Baban nan ta dai tana ci ai. Ta dare tana ci. Daure ka sai da mai. Dan kara mai. An kara 5. A'a an kara 5 a wuce wannan wurin. Sai ne a yi da ali. Shikenan baba ba da mu. Gida da gida. Ai ina ka kara gaskiya. Gida da gida. An dora. Yanzu ka duba kifin nan fa manya-manya. Amma yanzu ka duba dan Allah. Ya za yi. Wuhu an gama. Malam Tanim ya bashi kuɗin. Ima na samu da sawa a juna. Zai zo ya same ni anan ina nan. Zai same ni ina jiransa. Babban da ko sisi a jikina. Komai da lokaci. Da muna zina ne. Da kwata bai wuce 4,000 ba. Amma yanzu ga shi ya kai wani 7,000. Allah ya bada abinci. Na gode ba. Na gode. Gida da gida. Malam, ya za ka wuce kuma? Gida, gida da gida. To ƙara so mana. Dan abin da malam Tanim iba ka nema ka dan san mun dama ba da kusisi. In ƙara so umma me? Ba bacci kake ba? Gida da gida. Kai sai ka ci gaba da baccin naka. Na ga ya baka kuɗi ni ma ka zo ka bani. Sai akai ya faɗa aka bani kuɗin. Ka nemo mun kuɗi ne? Ba kana kwance anan ba na shiga jirgi. Na je na su. Kai Usaini, kar ka sa in balle gaba daga jikina fa. To wallahi ko kwandana ko ba zan baka ba. Barbatun muna ɗan uwantaka da kai. In ba zan ƙara da kai ba ka da amfani ne a gurina. Kaga wannan kuɗin? To gaba ɗaya ba zan bashi. Kai kuma sai ka kwanta a nan gurin kai tabbacin ka na asara. Kana nufin duk zaman nan da na yanzu kenan a banza ya tashi kenan. Yanzu ni kuma kenan duk wahalar da na je ne kenan ta tashi a banza kenan. Na gama kwanciya a nan gurin na jira ka shiga ruwa ka fito kuma ka ce ba za ka ban komai ba. Ba zan ba ko sisi ba. Ba zan je in ba kuɗin ni ka gama tafiya ta sai kwanta baka tabbacin ka na asara anan. Hai lalle wannan yara. Hai no mun same ka a gidan ne. Duk garin nan na zero ni zan aiko a ce in ce ki zo ko ki turo mun baki nan. Matsalan daga mahaifina ne. Ni ne Hassan na Mero. Ko an ki ko an so Mera ta ce wallahi. Yawwa! San kira kayan ganin ka arziki ne gare ni. To lafiya da Yawwa yaron nan Hassan. Hassan nake nima Hassan. Waye kuma Hassan? Hassan dan gidan malam Shehu. To an ga maka ni na biyan biya gidana ne. Ko ni na da yan biya ka tambaye na Hassan ni kai ka san shi ni ban san wani Hassan ba. Babban matsalan ka da mahaifina shine rashin sana'a. Kuma kowace mace ta gari za ta so a ce ta yi alfahari da mijinta idan yana sana'a. Ina gaya miki ya shiga hankalinsa tun kafin ya shiga tarkona. Yaron ƙanin babana ne. Ko da ɗan uwanki ne ciki ɗaya ni ban yadda ba. Ballantana shi da yake da lasisi ɗin aurenki. Ai akwai kyakkyawan alaƙa ne. Samaila kifin nan fa ba dan sadda shi haka ba in da ka kara in kuma ba da ka kara ba saka bar shi sutanin mu sun zo kawai na sai musu. Ka
Ka tabbatar magana kake faɗi gaskiya ne kuwa? Ka ce mene? Ka tabbatar da magana kake faɗi gaskiya ne kuwa? Maganar ba yana yawa gari kana jin ba? Sama'ila gaba ɗaya zaman ƙauyen nan ne ya ishe ni. Zaman ƙauye kuma ya ishe ka? Wallahi ishe ni. To ma Sama'ila an haife ni a ƙauye ma Sama'ila. Na girma a ƙauye to su ake sai na aure a ƙauye. Ni ma kamata dan tafi bandan nan. Ma Sama'ila ai an ce motsi ya fi laɓewa an ce. Motsi ya fi laɓewa wannan zancen gaskiya ne. Amma fa ka sani in ba neman ka ake ba. Da wannan dan wannan. Yawwa in neman ka ake ka ƙara laɓewa da kyau. Amma to ni ba gaskiya zan bi ka fa bandan nan ba. Gida da gida, tabbas gida da gida, gida da gida, gida da gida, hayya, gida da gida, gida da gida, gida, gida da gida. Gida da gida, gida da gida, gida da gida.